شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. علaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa da ku a waɗannan shirye-shirye masu albarka a wannan majalisi na tafsirin alkur'ani wanda shine majalisi na 21 a wannan rana ta asabar 24 ga watan ramadan shekara ta 1439 wanda ya yi daidai da 9 ga watan Jun na shekara ta 2018. Har yanzu dai muna cikin suratul Baqara inda Allah subhanahu wataala yake yi mana bayani game da halayyar Yahudawa wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani. Waɗannan halayen nasu kuma suna nan zai yi wuyar gaske a ce waɗannan halayen su zamanto cewa sun canza. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walan tarda a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim walan tarda 'anka al-yahud walan nasara حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wani abu wanda yake mai mahimmancin gaske kuma abu ne wanda zai tabbata har zuwa ƙarshen zamani. Allah yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara da kuma yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, har sai fa idan ka ba addininsu. In dai ba addininsu ka ba to babu yadda za a yi zamanto cewa sun ba abin da kake tunani, kamar yadda suke cewa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kada ku bi kowa sai wanda ya ba addinu. Saboda haka su yahudu da nasara duk mutumin da kaga ya samu kusanci da su yana tare da su koyaushe to ka tabbatar da cewa yana bin abin da suke so ne. waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Duk kafirai ma haka suke. Kafirai sun so ku kafirce kamar yadda su ma suka kafirce, fatakununa sawa'a, sai ya zamanto cewa kun zama daidai da su, sai ya zamanto cewa ku ma kafirai ne. Wannan shine ma'anar abinda Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, kamar yadda Allah yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kafirai la a'budu ma ta'budun, bazan bautawa abinda kuke bautawa ba, sannan kuma wala antum aabiduna ma a'bud, kuma ba za ku bautawa abinda nake bautawa ba. A ƙarshen surar Allah ya ce lakum dinukum waliyadin, lakum dinukum waliyadin, addininku ku riƙe shi, ni ma ku banni da addini na. Saboda haka Allah subhanahu wataala haka ya riga ya kaddara, dan haka yana daga cikin kurakurai da mutane da yawa suke aikatawa shine kaga mutum yayi ta iya kokarinsa ya ga cewa sai yayi daidai da Yahudawa da kuma arna a wasu abubuwa. Kaga mutum dan musulmi amma kaga ya daura kwankwaso irin na arna, ka gan shi ya yi shiga irin ta arna, ka gan shi yana ta ƙoƙari har turanci ma sai ya yi irin na arna.
ya yi noman turanci ma ya ƙi, dole sai ya kwaikwaye su. Lallai yana da kyau mutum ya zama cewa ya nisanci irin waɗannan abubuwan. Babu laifi mutum ya koyi yaren turanci, amma idan ya zamanto cewa yana ƙoƙarin kamanceceniya da arna a sitarsa da maganarsa, wannan yana daga cikin haɗari, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake yin kamanceceniya da arna to yana cikin su, duk wanda yake kamanceceniya da mutane to yana cikin su. Allah madaukakin sarki a suratul Ma'ida yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi yahudu da nasara su zama awliya, masoya. Kada ku riƙe su a matsayin masoya. Allah madaukakin sarki yake cewa wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya rike su a matsayin masoya daga cikin ku, to tabbas shi yana daga cikin su. Dan haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke nuna mana cewa lallai yana da kyau mu kiyaye irin abubuwa na kamanceceniya da yahudu da kuma nasara. Allah yake cewa kul inna hudallahi huwal huda. Ka ce musu ai cikakkiyar shari'a ita ce shari'ar Allah subhanahu wataala. Shari'ar Allah ita ce shari'a, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna khairal hadi muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyar shari'a ita ce shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala in ittabata ahwa'ahum, in dai ka bi son zuciyarsu ya kai Muhammad, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi na cewa su batattu ne, sannan kuma alqur'ani ita ce hanya ta dodar, malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Ba za ka samu wani majibinci ba, ba za ka samu wani mataimaki ba koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ne ba don komai ba illa saboda waɗanda suke mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam su yi ƙoƙari wajen biyayya da irin wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. In zai yi wa arabe wasu ƙofofin mana, a rufe wasu ƙofofin saboda mu samu mika a ɗan rarrafe ko guda biyu a bai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi daga cikin yahudu da nasara, kamar irin su Abdullahi bin Salam da wasu daga cikin waɗanda muka ba wa littafi kuma suke aikin da littafin. Allah ya ce yatlunahu haqqa tilawati. Yatlunahu haqqa tilawati, malamai sun yi sabani game da menene ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala yatlunahu haqqa tilawati. Akwai waɗanda suka ce suna karanta shi yadda ya kamata. Abin da ake nufi da suna karanta shi yadda ya kamata shine ma'ana idan suka zo daidai ayar da aka ambaci aljanna za su roƙi Allah aljanna. Idan suka zo daidai ayar da aka ambaci wuta za su nemi tsari da wuta a wajen Allah subhanahu wataala. Abul Aliya, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yana cewa ma'anar yatlunahu haqqa tilawatihi shine suna halatta halal ɗinsa, suna kuma haramta abin da ya zo na haram. Akwai malaman da suka fassara yatlunahu haqqa tilawatihi da cewa yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi, mana suna biyayya ga shi wannan littafin yadda ya kamata. Saboda haka duk mutumin da ya rike wannan littafin yadda ya kamata to zai zama to ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
don haka akwai ayoyi da yawa waɗanda suke ƙarfafa wannan ayar. Daga cikin Allah maɗaukakin sarki yana cewa qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ku waɗanda aka ba wa littafi, ba kwa kan komai har sai kun tsayar da attaura yadda ya kamata. Saboda haka in dai ba su tsayar da attaura yadda ya kamata ba, to zai zamanto cewa ba sa kan komai na shirya. Allah subhanahu wataala a cikin wannan abin nan din yana nuna cewa duk mutanen da aka ba wa littafi suka rike littafin da kyau, to za ka samu suna imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'ana ula'ika yu'minuna bi, su waɗannan sun yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka fassara cewa sun yi imani da alkur'ani. Duk abin da ka fassara yayi. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafircewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya kafirce da alkur'ani, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne waɗanda ya zamanto cewa sun yi asara. Amma yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa cikakkun ahalul kitabi suna yin imani da abin da aka saukar daga Allah subhanahu wataala na dukkan littattafai, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul qasas, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, waɗanda muka ba wa littafi kafin alqur'ani suna yin imani da shi. Wa idha yutla alaihim, idan aka karanta musu shi alqur'ana, qalu amanna bi, sai mun yi imani da shi. Innahu alhaqqu min rabbina, tabbas shi alqur'ani gaskiya ne daga ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, ai mu tun kafin shi dama mun miƙa wuya. Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya imani da littafinsa na farko kama attaura ko injila, kuma ya zo ya imani da alqur'ani, Allah subhanahu wataala yake cewa ulaika yu'tawna ajrahum marratayn wa 'alal alamin, kuma na fifita ku akan talikai. Ko dai ya zamanto ana nufin talikai gaba ɗaya ta fuskar cewa babu mutanen da aka aiko musu manzanni kamar banu Isra'ila. Duk waɗanda Allah ya halitta ba waɗanda suke da yawan manzanni kamar banu Isra'ila. Su akan iya samun manzanni wajen 3 ma a lokaci guda. Kaga annabi Musa da annabi Harun da Yusha duk tare suke. Kaga Zakariya shine ya haifi Yahaya, dukkansu kuma annabawa ne. Annabi Yaqub shine ya haifuwa annabi Yusuf, duk kuma annabawa ne. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da yasa za a iya fassara ayar da cewa Allah ya fifita su akan dukkan talakai, ta fuska ba wata al'umma da ta fi yawan annabawa. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat banu isra'ila tasusuhumul anbiya, ma'ana banu isra'ila annabawa ne suke shugabantarsu. Saboda haka su ba su da shugabanni da halifofi irin yadda aka samu bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Su annabi yana mutuwa sai a aiko wani annabi sai ya ci gaba. Ko kuma ya zama wa anni faddaltukum alal alamin, ya zama ma'anarsa shine na fifita ku akan talakan da suke zamanin. Mana a zamanin su akwai wasu mutanen wanda ba su ba, to Allah subhanahu wataala ya fifita su akan waɗannan talakan. Wattaqu yawman, واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini. Abin da yasa ake kiran alkiyama da yini shine ne, me dalili? Me yasa ake kiranta yini? Na'am, saboda bayan ta ba dare.
mana bayan ta ba dare, shi yasa Allah yake cewa yawmul akhir, bayan ta ba dare. Saboda haka ita alkiyama ba ta da dare, babu dare a alkiyama, saboda haka kawai yini ne. shi yasa dai kace ya ce yawmul akhir, yawmul qiyama, yawmut tagabun, yawma tubla sara'ir. Wannan shine dalili, saboda babu dare. Dan haka ku ji tsoron wani yini wanda la tajzi nafsun an nafsin shay'a, mana babu wani rai wanda zai iya amfana wa wani rai wani abu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul a'ma, yawma yafirru al-mar'u min akhi, ranar zaka samu mutum yana guduwa daga dan uwansa, wa sahibatihi wa akhi, kai amma ta sama da suke kwana a shimfiɗa ɗaya shi ma zai gudu, wa sahibatihi wa bani. Kaga a wata aya kuma yake cewa wa fasilatihi allati tu'wi, dan ya yanke maka hanzari gaba ɗaya sai yake cewa wa man fil ardi jami'an, duk mutanen ƙasa ma gaba ɗaya za ku guje musu. Saboda kamar yadda wasu malaman suka faɗa, saboda gudun kasu roƙe ka wani abu na lada. Saboda haka gaba ɗaya za ka guje musu, kowa a ranar ka kansa yake. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, innakum tuhsharuna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurlan, sai kuma yace me hufatan, me ma'ana hufatan? Babu takalmi. Uratan fa na gurlan fa na kowa da roƙar shi, kamar ba a taɓa mai kaciya ba. To kuma a wata ruwaya ya ce buhuman, me ma'anar buhuman? Na me buhuman? Buhuman shi ne ba komai a hannunsu, mana babu komai a hannunka, kaga ƙarshen talauci kenan. Shi yasa idan ka gane fassarar wannan hadisin sosai, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tayi sai karanta waccan aya da take cikin suratul anbiya, kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara halitta haka za mu dawo da ita. Ma'ana shine kamar yadda ka fado daga cikin mahaifiyarka haka za ka fito ranar alkiyama, haka ba komai. So kaga irin waɗanda suke cewa ranar alkiyama idan baka shiga aljanna baka ci kwalarsu, ban san a ina za a samu kwalar ba. Saboda an ce kowa tsirara zai tashi, ban san akwai mai kwala ta riga inda za a samu kwalar da za a ci ba. Ko kuma irin waɗanda suka ce za su yi smogalin don wasu su saka su a rigar su shigar da su aljanna, to kaga ban sani ba. Har annabawa ma tsirara za su tashi, har annabawan Allah kowa tsirara, ba wani togaciya. Inda annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa farkon wanda za a fara tufatarwa shine wa annabi Ibrahim. Kaga shi ma annabi Ibrahim tsirara zai tashi. Wala yuqbalu minha adl, ba za a taba ansar fansa ba, mana inda zai bada duk abin da yake da shi ya fanshi kanshi ba za a ansa ba. Kamar yadda Allah yake cewa a suratul ma'ida, innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum. Waɗanda suka kafirce inda za su mallaki duk abin da yake cikin ƙasa, to in suka ba za a ansa ba. A wata ayan ma Ali Imran Allah ya ƙara ya ce zahaban, inda abin da suke da shi gaba ɗaya zinare ne, to ba za a zamanto cewa an ansa ba. Don haka a ranar alkiyama mutum yana neman abin da ya aikata a duniya, saboda haka ya waje ba mutum ya iya bakin kokarinsa wajen ya ga cewa ya yi abin da zai fishe shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tanfa'uha shafa'a, kuma sannan ceto ba zai amfani ba. Ceton da yake nufi ba zai amfani ba, yana nufin ba za a ceci kafiri ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a suratul najm, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Saboda haka waɗanda ake yi wa ceto ranar alkiyama su ne waɗanda suka samu sharuɗa guda biyu ko kuma guda uku. Na farko Allah ya ba da izini,
na biyu shine Allah ya yarda da wanda zai yi ceta, sannan kuma Allah ya yarda da wanda za a ceta. Wannan su ne shar'a guda uku na ceto kafin a yi. Kaga kuma Allah bai yarda da kafiri ba ko, da haka ba yadda za a yi ceto ya amfani shi, kamar yadda Allah yake cewa a cikin suratu Zumar, wala yarda li ibadihi al-kufr. Dan haka ba yadda za a yi ceto ya zamanto ya amfani kafiri, ko da wani kuwa yayi niyyar yi masa, Allah ba zai ba da izini ba, wala hum yunsarun, kuma ba za su samu wanda zai taimake su ba, saboda in dai Allah ya taɓar da kai to babu wanda ya isa ya taimake ka. Limanil mulku yau lillahi alwahidil qahhar. Waye yake da mulki a ranar nan? Mulki yana ga wanda yake shi kadai al-qahhar, wanda ya rinjayi kowa ya fi karfin kowa. Na'am. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala yana son annabi Ibrahim, saboda annabi Ibrahim yana daga cikin manya-manyan manzanni, kuma gaba ɗaya annabawan Allah in dai ka cire annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani manzo wanda ya yi daraja annabi Ibrahim. Shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam ana yawan masa wasiya da cewa ya bi annabi Ibrahim, ya bi hanyarsa. thumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Saboda haka mun yi wahayi zuwa gare ka ba hanya annabi Ibrahim. Kaga Allah subhanahu wataala yake cewa wajahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum wama ja'ala alaykum fid dini millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Shine farkon wanda ya fara kira mu musulmai. Saboda haka ana yin wahayi zuwa ga annabi, ya ba annabi Ibrahim, saboda inna Ibrahima kana umma. Me ma'ana umma? Me ma'ana umma? Na inna Ibrahima kana umma. Na'am, mana udwa ko? Mana shi shugaba ne abun koyi. Shugaba ne abun koyi. Kace umma tana da ma'anoni guda biyar, da wanne da wanne? Yau ana amfani da kalmar umma a matsayin abun koyi ɗaya kenan. Ana amfani da ita a matsayin lokaci. Ina Allah ya amfani da wannan? Wadda karaba da umma, ma'ana ya tuna bayan wani lokaci ko? Wata zakkara ba da wakti ko ba da fatra. Na biyu ka faɗa lokaci? Na. Ana amfani da shi a matsayin jama'a, kama al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kamar yadda yake cewa ya rabbi ummati ummati, kaga jama'a ce. Uku ka faɗa, saura biyu. Na yayi ne to sai ka karasa mana biyun. Ni dai abin da na sani hudu na sani, ban san biyar ba. Baya hudu na sani ana amfani da kalmar al'umma. Kalimatul umma a Qur'ani ta zo da ma'ana hudu. Ya faɗi guda biyu, ana amfani da ita a matsayin qudwa, inna Ibrahima kana umma, ana amfani da ita a matsayin lokaci, wadda karaba da ummatin ko, sannan kuma ana amfani da ita a matsayin jama'a, kamar misali annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rabbi ummati ummati. Wanne ne na hudan? Milla. Me ma'anar milla da Hausa? Hanya. Me misalinsa? Kanan nasu hanya, amma akwai wanda ya fi fitowa sosai. Akwai ayar da ta fi fitowa fiye da wannan. Na za ka iya fassara umma da matsayin jama'a. Kanan nasu ummatan wahida, za ka iya fassara shi da cewa jama'atun wahida. Amma akwai wata aya wacce kalmar umma ta zo bi ma'anar tsariƙa da kuma milla.
wace aya ce nan kuma al'umma bi ma'ana jama'a ba waltakum minkum ummatun waltakum minkum jama'atun shine ma'anar wannan aya. Inna wajadna aba'ana ala ummatin, kaga inna wajadna aba'ana ala ummatin ma'anarsa shine inna wajadna aba'ana ala tariqatin. Waɗannan su ne ma'anonin al'umma guda hudu waɗanda na sani, amma malam ya tuna na biyar ɗin kafin a tashi ya gaya mana. Saboda haka shi sayyidina Ibrahim radiyallahu anhu ko kuma Allah ya ƙara masa tsira da aminci ya kasance abin koyi ne. Wannan yasa Allah yake yawan kawo labarinsa shi da annabi Musa. Shi kuma annabi Musa saboda gwagwarmayar da ya sha da kangararrun mutane, shi ba wanda ma aka maimaita kissa shi kamar shi. Allah yake cewa wa idh batala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahu. Ka ambata lokacin da Allah subhanahu wataala ya jarraba annabi Ibrahim bi kalimatin, ya jarrabe shi da wasu kalmomi, fa atammahun, sai ya cika su. Malamai sun yi sabani waɗanne irin kalmomi ne Allah subhanahu wataala ya jarraba annabi Ibrahim da su kuma ya cika. Akwai waɗanda suka ce abubuwan da Allah ya umarce shi da kuma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana shi. Akwai malaman da suka ce a'a, Allah ya jarrabe shi da ayyuka na cikin al'amarin hajji, saboda haka kuma yayi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni. Wasu kuma suka ce a'a, Allah ya umarce shi ne da yanke rage gashin baki da yin kuskura baki da kuma shaƙarwa da aswaki da kuma raba gashin kanshi. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya umarce shi da yanke akaifa ko kuma farce, sannan kuma da aske gashin mara da yin kaciya da tsige gashin hammata da kuma wanke bahaya da fitsari idan an yi da ruwa. Haka wasu suka ce sun yi saɓani da yawa wajen abubuwan da aka jarraba annabi Ibrahim da shi. A takaice ba wani hadisi ingantacce wanda ya bayyana abinda Allah subhanahu wataala ya jarraba annabi Ibrahim da shi. Don haka duk waɗanda suka yi ƙoƙari wajen bayanin abinda Allah ya jarrabe shi da su, ɗayan abubuwa guda biyu ne, ko dai waɗanda suka yi ijtihadi ko kuma waɗanda suka rawaito daga Isra'iliyat. Saboda haka abin da yake a gare mu shine mu imani kawai. Allah maɗaukakin sarki ya jarraba annabi Ibrahim da wasu abubuwa, kuma waɗannan abubuwan da ya jarrabe shi da su ya cika su, ya yi su kamar yadda Allah subhanahu wataala yake so, kamar yadda Allah ya ba shi certificate a nan gurin, ya ce fa'atammahun, ma'ana ya yi su kamar yadda ake bukata. Bayan ya yi su shine Allah ya yi masa sakayya, ya ce inni ja'iluka lin-nas imama. Tunda kayi abin da muke bukata, to za mu sanya ka zama shugaba abin koyi. Allah ya sanya shi shugaba abin koyi, ya zamanto duk wanda ya zo daga bayansa sai ya ambace shi da alkhairi, kamar yadda shi ma kansa ya roƙa wa kanshi a cikin suratul shu'ara yana cewa waj'al li lisana sidqin fil akhir. Allah ka sanya min ambato mai kyau a cikin waɗanda za su zo daga baya. Mu Allah ka sanya mana ambato mai kyau, ya zama duk wanda zai ambace mu bayan mun bar duniya mun shiga kabari, ya zama zai ambace mu da wani alkhairi da muka bari bayan mun mutu. Saboda haka yake cewa za mu sanya ka zama shugaba abin koyi, ta yadda zai zamanto cewa kowa zai koyi da kai, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa surat al-imran, ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi annabi Ibrahim bai zamanto ba yahudi ba, shi kuma ba nasari bane. Asali ma ba a yahudanci da nasaranci ba sai daga bayan shi. Saboda haka walakin kana hanifan musliman, ya kasance mutum ne wanda ya karkace wa duk wasu addinai, ya kai zuwa ga addinin da Allah yake so. Hanifan, kamar yadda suke cewa daga hanaf ne. Idan aka ce hanaf ana nufin karkata, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai masana da kuma magabata wanda kowa ya san shi inda ya karanta tarihin musulunci, akwai wani mutum da ake kira Ahnaf bin Qais.
to Ahnaf bin Qais aka ce asalin wannan sunan shi tun yana yaro ne, wata mai rainan shi take mai rawa tana cewa wallahi laula hanakun fi rijlihi ma kana fi rijalikum min mithlihi, in banda yana da yar bauɗewa a cikin kafarsa to duk gaba ɗaya a cikin mazajen ku ba za a sami irin shi ba. Saboda haka Hanaf shine karkacewa, da haka annabi Ibrahim ana kiransa Hanif ne saboda ya karkace daga dukkan wani addini, ya tabbata akan addinin gaskiya, shine addinin da Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Saboda haka annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyyati, mana ya roƙi Allah cewa ya sanya ɗaya daga cikin zurriyarsa ma a samu kuduwa, mana a cikin zurriyarsa ma a samu annabawa, haka wasu malaman suka fassara. Qala la yanalu ahdi zalimin, sai Allah subhanahu wataala yake gaya wa annabi Ibrahim zurriyarka ba duka irinsu ɗaya bane, akwai mutanen kirki akwai mutanen banza. Don haka mutanen banza ba za su taɓa samun annabtar da zan bayar ba, ba za su taɓa samun shugabancin da zan bayar ba, ba za su taɓa samun jagorancin da nake bawa mutanen kirki ba. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa da annabi Ibrahim cewa a cikin al'ummarsa akwai azzalimai akwai mutanen kirki, da haka azzalimai a ciki ba za su samu nasara ba, azzalimai a ciki ba za su samu shugabanci ko kuma annabta ba. Amma duk annabawan da suka zo bayan annabi Ibrahim, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da shaida a gurare da yawa, to gaba ɗayansu a cikin zuriyarsa suke. Waja'alna fi zurriyyatihi nubuwata wal kitab, muka sanya a cikin zuriyarsa muka sanya annabta. Saboda haka gaba ɗaya annabawan banu Isra'ila dukkansu daga zuriyarwa suka fito, daga zuriyarwa waye a cikin yayan annabi Ibrahim ya haife su? Annabi Yaqub. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin zuriyar wa ya fito? Annabi Isma'il. Shi annabi Ibrahim yayansa nawa? 2. To kun ce kuma banu Isra'ila daga zuriyar annabi Yaqub suka fito, to ta ina kenan suka fito daga zuriyar annabi Ibrahim? Na'am, shi Yaqub wa ya haife shi? Ishaq. Kaga wannan yake nuna maka cewa ita haihuwa kawai albarka ce. Haihuwa albarka ce. Gaba ɗaya ya biyu ya haifa, su ma ya biyu sai da yawon shekara 90 sannan ya haife su. Qalat ya wailata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul Hud, ko a cikin suratul Hud, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi ishaq. Me ma'anar wannan aya, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat? Me ma'anarsa? Lokacin da annabi Ibrahim ya kawo masu dan maraki su ci, bai ji daɗi ba da basu ci ba, suka gaya masa ai su ga inda aka aike su, ma an aike su ne su je su halakar da mutanen annabi Nuh. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, me kenan? Matarsa fa dhahikat. Akwai wata fassara banda wannan? Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat. Na jumla ce hal? Na'am. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat. Sai ta yi dariya. Na'am. Ba wata fassarar? Matarsa tana tsaye fa dhahikat. Akwai wata fassarar banda wannan ko iya irin ku kenan? Na wamra'atuhu qa'imatun fa dhahikat. Wasu malaman tafsirin suka ce fa dhahikat a nan gurin ma'anarsa fahabat, ma'ana matarsa tana tsaye fahabat sai ta haila.
kuma a lugar larabci yana daga cikin ma'anonin adhahik alhaid. Saboda haka fahadat, kuma haila ita ce alamomin da suke nuna mace za ta iya haihuwa. Duk matar da ba ta haila ba za ta haihu ba. Wannan shine mafi rinjayen abin da aka samu a halittar da Allah ya yi. Sai tsirawu 1 2 3 4 a cikin miliyan 1. Amma dai asali duk matar da ba ta haila ba ta yin ciki. Saboda haka a wata fassarar wamra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, mana matarsa tana tsaye fa dhahikat sai ta yi haila fa basharnaha bi ishaq, sai muka yi mata bishara da ishaq, wa min wara'i ishaq yaqub, muka ce kuma ba ishaq ma za a sami yaqub. Qalat ya wailata, sai ta ce kai yanzu zai yi ko haka, a alidu ana ajusun wa hada ba'ali shaika, gani na tsufa. Wasu suka ce shekara ta 90 da wani abu, shi kuma annabi Ibrahim ya kai 100 da wani abu. Qalu atajabina min amrillah, ya za ki mamakin al'amarin Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum innahu hamidun majid. Ala kulli hal, wannan yana nuna muku cewa babban abin da mutum ya kamata ya roƙa ba yawan 'ya'ya ba, ya roƙi 'ya'ya na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam su nawa ne a wajen mahaifinsu? Na kadai ne. Kaga amma Allah ya sa masa albarka. So babban abu shine ka roƙi Allah albarka. Dan haka shine ma'anar la yanalu ahadiz zalimin, ma'ana azzalimi ko kuma azzalamai ba za su samu annabta ta ba, mana ba zan aiki azzalimi ya zama annabi ba, kamar yadda aka fassara a wata fassara. Saboda haka su annabawa Allah madaukakin sarki yana fitar da su ne daga cikin zababbun mutane, kamar yadda Allah yake cewa Allahu yasṭafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine wanda yake zabar manzanni daga cikin mutane, da yake kuma zaben manzanni daga cikin mala'iku. Saboda haka Allahu a'lamu haifu yaj'alu risalata, Allah shine ya san inda ya zamanto yana sanya manzancinsa. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, suna ganin kamata a saukar da alqur'ani a wani wajen wasu mutane, amma ba a Makka ba. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, sune suke raba rahamar ubangijin ka, mu ne muke raba mu ajiye ta inda muka ga dama. Wa izja'alna albayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami ibrahima musalla. Wa izja'alna albayta mathabatan lin-nasi wa amnan واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. نعم. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع ja'alna albayta masabatan, sannan kuma Allah yake cewa muka sanya daki mana na Ka'aba ya zama masabatan linnas, mana gurin da mutane suke kai komo zuwa gare shi. Wa amnan, muka sanya shi kuma guri mai aminci, ta yadda mutum inda zai haɗu da wanda ya kashe baban shi a gurin, to ba abin da zai iya yi masa. kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratu al-ma'ida, ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal-hadiya wal-qala'id dhalika lita'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi as-samawati, har zuwa ƙarshen aya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sanya shi ya zama gurin da zai zamanto ana yin kai komo. Allah maɗaukakin sarki wannan ƙudurarsa ce da ya sanya haka, wanda kuma ba wanda ya isa ya zamanto cewa ya canza. Akwai wani sarki wanda aka yi shi a Yaman, sunansa Abrahata, hakan ya bakanta masa rai,
inda ya ga cewa ɗakin Ka'aba ɗaki ne da ake zuwa ana kai komo zuwa gare shi. Saboda haka sai ya zamanto cewa sai ya gina wani gida, da ya gina wani guri shi ma wanda ya umarci mutane su dinga kai komo maimakon zuwa Ka'aba. Sai aka samu wani ya je ba haya wani daga cikin mutane, don haka daga baya shine sai ya ji haushi, shine ya tashi a giwa da kuma wasu mutane da yawa don su je su rushe wannan ɗakin. Saboda haka da suka je suka samu Abdulmuttalib a lokacin da aka je sai yake nuna musu cewa ba wani abu, saboda dama akwai wasu raƙumansa kawai ya kwashe su, ya ce kawai ba wani abu, ya je ga shi shi da ɗaki. Suka yi ta mamaki, suka ce ya za a yi ga gurin da kake bautawa kake girmamawa amma kuma kana ta raƙuma. Ya ce waɗannan raƙuman nawa ne, shi kuma ɗakin yana da wanda zai kare shi. Saboda haka shi ne suka tafi don su rusa wannan ɗakin don kai ya zama masabatan linnas. Suna zuwa shi ne Allah ya aiko masu da tsuntsaye suka jajjefe su. Shi ne alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wai baka ga yadda Allah yayi bane da ma'abota giwa? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ashe bai mayar da kaidin su banza ba. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zama da su kamar ya zama da su kamar wani karmami wanda aka cinye shi aka tattake shi. Saboda haka Allah yake cewa wattakhizu min maqami ibrahim musalla, kuma ku riƙi wajen sallah daga maqamu Ibrahim. Menene maqamu Ibrahim? Wasu malaman suna cewa maqamu Ibrahim shine duk gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya a lokacin da ya aikin hajji. Akwai kuma malaman da suka ce a maqamu Ibrahim shine gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya a lokacin da yake ginin Ka'aba. Annabi Isma'il yana miƙo masa abin gini, dutse ko kuma tubali yana gina Ka'aba. Wasu malaman sun ce shine abin da ake nufi da maqam Ibrahim, kuma zai iya yiwa wannan fassara ta zama tafi zama daidai, saboda hadisin da aka rawaito daga Umar dan Khattab yana cewa na dace da ubangiji na a gurare uku. Yake cewa na taba cewa da manzon Allah ina ma da za ka riki wajen sallah a maqamu Ibrahim. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Sannan kuma nace ya manzon Allah ina ma da za ka umarci matanka da su yi hijabi, saboda akwai mutanen banza da mutanen kirgi da suke shigowa. Sai Allah ya saukar da ayar hijabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin. Na uku yake cewa akwai lokacin da na taba cewa da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka mai laifi, na ce in Allah ya so zai iya bashi matan da suka fi ku in ya sake ku. Sai Allah ya saukar da wannan aya, asa rabbuhu in kunna an yubdilahu azwajan khairan minkum. Da haka sai ya zama ma'anan maqamu Ibrahim shine wannan gurin wanda yake kusa da Hajarul Aswad, ga wanda ya taba zuwa aikin haji ko umara, wanda ake komawa bayan shi a yi nafila raka'a biyu. Raka'a farko a karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu a karanta Fatiha da wace sura? Qul huwallahu ahad. Allah ya ce wa ahidina ila Ibrahim wa Isma'ila, mun yi umarni ga annabi Ibrahim da kuma annabi Isma'il an tahira baitiya lit-ta'ifina. Mun umarce su da cewa ku tsarkake ɗakina lit-ta'ifina ga waɗanda suka zamanto cewa suna yin dawafi, wal-akifina. Al-akifina an yi saɓani me ake nufi da al-akifina. Akwai malaman da suka ce ma'anar al-akifina shine waɗanda suke zuwa daga wasu garuruwan su zauna a cikin masallaci. Akwai malaman da suka ce a'a, ma'anar al-akifina a nan gurin shine mutumin da yake zauma a cikin masallaci ko da ba daga wani wajen ya zo ba, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa.
akwai abin da ibn abi hatim ɗaya daga cikin masu tafsiri ya rawaito inda yake cewa ya ji daga wajen mahaifinsa abu hatim, shi kuma ya ji daga wajen musa bin ismail, shi kuma ya ji daga wajen hammad bin salama, shi kuma ya ji daga wajen sabit. Yake cewa na taɓa cewa da abdullahi bin ubaid bin umair, yana cewa na taɓa ce masa zan yi wa sarki magana ya hana waɗanda suke yin bacci a cikin masallaci mai alfarma saboda suna yin tusa a ciki suna kuma yin janaba. Saboda haka sai yake cewa kada kai haka, domin na taɓa jin an tambayi abdullahi bin umar sai yake cewa su ne ma'anar al'akifun waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto ya faɗa a cikin wannan aya. don haka ba ruwanka ko me za su yi na bacci da sauransu na hadasi a cikin masallacin, ba ruwanka tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a tsarkake masallaci saboda su. don haka sai ya zama wahidina ila ibrahima, kuma muka umarci annabi ibrahim da shi da ɗansa annabi isma'il an tahira baiti, ya tsarkake ɗakina litta'ifina saboda masu yin ɗawafi, wal akifina da kuma masu lazimtar masallacin, war ruk'i sujud da kuma waɗanda suke yin sallah. Wa iz qala ibrahim وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ قال إبراهيم كأنبتا لوكacin da annabi Ibrahim ya ce rabbi ij'al hadha baladan amina, ya Allah subhanahu wataala ka sanya wannan gari mai alfarma ya zamanto ka sanya wannan garin ya zamanto mai aminci, warzuq ahlahu min ath-thamarat, ya Allah ka sanya waɗanda za su zauna a cikin wannan garin ka azurta su da ‘ya'yan itatuwa, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ya Allah ka sanya ‘ya'yan itatuwa ga waɗanda suka yi imani da kai kuma suka yi imani da ranar lahira. Wannan shine addu'ar da annabi Ibrahim yayi. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila, sai Allah madaukakin sarki ya ce wanda kuma ya kafirce fa umatti'uhu qalila, shi ma zan jiyar da shi wani abu na daɗi, mana zai iya cin 'ya'yan itatuwa. Thumma adtarruhu ila azabin nar, sannan kuma na komar da shi zuwa ga azabar wuta, wa bi'sal masir, makoma ta munana. Wasu malaman haka suka fassara cewa qala wa man kafara anan gurin maganar Allah ce. Akwai waɗanda kuma suka ce a'a maganar annabi Ibrahim ce, amma dai a zahiri ta fi kama da ta zama maganar Allah subhanahu wataala, musamman thumma adtarruhu ila azabin nar, sannan na komar da shi zuwa ga azabar wuta. Kaga ba wanda yake kai mutum zuwa wuta sai Allah subhanahu wataala. Annabi Ibrahim bai mallaki wannan ba. Wa bi'sal masir, makoma ta munana. Wa idh yarfa'u إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. akwai wani lokaci annabi Ibrahim yana tafiya da matarsa Saratu a Misra, saboda haka sai wani sarki daga cikin shugabannin Misra sai ya ga matar tashi Saratu, sai ya ga ta burge shi, saboda haka yayi kokarin cewa sai ya kwace wannan matar. To Allah subhanahu wataala sai ya kare ta daga sharrinsa, ta yadda duk lokacin da ya kusance ta sai ya ji kamar shokin, saboda haka ya ce a fita da ita, shedan aka zo masa da ita. Saboda haka shine shi wannan sarkin ko kuma shugaban shine sai ya ɗauki Hajara sai ya bawa annabi Ibrahim, sai ya bashi ita. Saboda haka annabi Ibrahim da ya zo shine ya mayar da ita sadaka.
da ya mayar da ita sadaka shine har ta haifi annabi Ismail. Da haka annabi Ismail ya girma annabi Ishaq, shi kuma annabi Ismail dan baiwa ne. Saboda haka a wasu ruwayoyin da wasu malaman sirar suka faɗa, duk da ban ga wannan gutsuran a cikin hadisi ba, sai kishi ya kama ita Saratu, saboda gashi an kawo baiwa kuma har ta haihu, ita kuma bata haihu ba, wanda daga baya annabi Ibrahim Allah madaukakin sarki ya ƙara masa tsira, ya ɗauke Nana Hajara da ɗan jinjirinta ya tafi da ita ya ajiye su a can Makka. Lokacin kuma guri ne da babu shuka babu komai, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim wanda Abdullahi dan Abbas ya rawaito. Saboda haka ya basu da yar salkatarwa, ya kuma basu da dabino. Dan haka sai kawai da ya ajiye su kawai bai yi musu magana ba, kawai sai ya juya zai tafi, sai ta mai magana, ta ce ya Ibrahim, ya za ka ban mu a gurin da ba kowa da gani sai wannan ɗan jaririn, ya za ka yi ka ban mu? Ta masa magana har su uku bai ce mata komai ba. Ƙarshe sai take ce masa Allah ne ya umarce ka kai haka? Sai ya ce, sai ta ce to je ka kawai, Allah ba zai tozarta mu ba. Bayan daga baya da annabi Ibrahim ya zamanto ya wuce inda kwata-kwata ba sa ganin shi, shine sai ya daga hannu ya addu'a, wannan addu'a da ta zo a cikin surat Ibrahim inda yake cewa rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, ya Allah na ajiye wani bangare na zurriyata a wani waje wanda kwata-kwata ba ma a shuka. Menene dalili? rabbana liyuqimus sala, ya Allah na yi haka ne dan su tsaya da sallah, faj'al afidatan minan nasi ta'awi ilayhim, ya Allah ka jawo wasu mutane su zo wajen su dan su zauna tare. Saboda haka Allah ka azurta su da 'ya'yan itatuwa don su gode maka. Annabi Ismail da mahaifiyarsa Hajar haka suka ci gaba da zama a wannan gurin, suna zaune, ruwa ya ƙare, dabino ya ƙare. Saboda haka shikenan kawai yaro sai ya zamanto cewa ya fara lallage, saboda shi ma nonon mace in ba abinci ba zai zo ba. Ta rasa yadda za ta yi, hankalinta ya tashi, gashi ba kowa, yadda za ka san imani irin na mutanen da. Idan ya zo, ai ba na jin akwai matar da za ka iya ɗaukata da ɗimaka ka je ka ajiye ta a dauji ka ce Allah, ka gaya mata Allah ne ya ce ka yi, kuma aya ƙararrama idan ka jawo musu ba sa yadda da ita. Yanzu wata idan aka ce Allah ne ya ce banki huma qabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, sai ta ce ya za a yi ba wata ayar da za a aiki da ita sai wannan. To kaga wannan ma aya ƙararar kenan. Saboda haka a takaice annabi Ibrahim da yawan na addu'ar da ruwa ya ƙare, sannan kuma komai ya ƙare. Saboda haka ce ta hange ko za ta hango wani ba abin da ta hanga, ta hau dutsen Safa, ta gangaro ta dawo Marwa, ba ta ga komai ba. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fali zalika yas'an nasu yau, wannan tafiyar da ta dinga yi, ta hau dutsen Safa ta dawo ta hau dutsen Marwa, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan shine dalilin da ya sa mutane suke yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a yanzu da aji. To ƙarshe dai shine kawai sai ta ga ruwa, sai ta ga wani, sai ga mala'ika Jibril ya zo sai ya tona wani waje, shine ruwa ya fito, shine ta dinga farfar wannan ruwan tana sha. Shine sai mala'ika Jibril yake ce mata kakki damu da wata matsala, wannan yaron da kike gani da shi da mahaifinsa za su gina wani ɗaki a daidai nan kusa da inda kike ɗin nan, ya gaya mata. Saboda haka annabi Ismail ya girma. Akwai wata ƙabila sunanta Jurhum, wani lokaci kawai ya zamanto cewa sun zo wucewa suna ta neman gurin da za su samu guri na tsayawa. Saboda haka sai suka ga wani waje ga tsuntsu can yana yawo, sai suka ce duk yadda aka yi akwai wani ruwa da yake a nan gurin, don haka a je a duba. Ana zuwa sai ya zamanto aka samu ruwan. Yaya ya kasance tsakanin maman annabi Ismail da waɗannan mutanen, ta basu sun zauna ko bata basu sun zauna ba,
insha Allah ta'ala shine abin da za mu cika she da kuma irin yadda annabi Ismail shi da annabi Ibrahim suka samu dama suka gina ɗakin Allah mai alfarma shine abin da za mu ci gaba da shi a gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu ya kuma ba mu tsawon rayuwa. sai ne muka sai ɗin tsakanin matar shi da mahaifiyar shi da yaran shi wa zai fara ciyarwa. In kana da dama duka ka ciyar da su, amma inda matsalar take shine idan ka samu abin da ba zai ishe su su duka ba, wa za ka fara ba? Na mahaifiya? ‘ya'ya? Ku a ganin wace ne kamata ya ba? ‘ya'ya? Me yasa? Mata ita ce gaba da kowa a cikin waɗannan da ka faɗa. Inda za ka samu ɗan mutunci ba wanda zai iya ci, mata ce za ka fara bawa. Sewa bayan mata, sewa sai ‘ya'ya, sai kuma wa sai mahaifa. Haka jerin yake guda uku ta ɓangaren ciyarwa. Ta inda za ku gane haka shi ne, yaushe ne ya waje baka ciyar da yaushe ne ya waje baka ciyar da iyayenka? A yaushe ne ya waje baka ciyar da iyayenka? Yaushe ne ya waje baka ciyar da iyayenka? Yaushe ne ciyar da iyayenka yake waje ba a kanka? Idan ba su da shi. Yaushe ne ya waje baka ciyar da yaranka? Na? Yaushe ne ya waje baka ciyar da yaranka? Kafin su girma? To yaushe ne ya waje baka ciyar da matarka? A abada. To kun ga wannan zai nuna muku mace ta fi ƙarfi. Ina tunanin wannan bayanin dalla-dalla zai kun gane. Je mala. Matarka duk kudinta sai ka ya waje baka ciyar da ita. Amma iyayenka in suna da shi bai waje ba, haka ƴaƴanka in sun girma sun balaga suna da hali bai waje ba, amma matarka ko buloniya ce dole ka ciyar da ita ko ta zama kamar ƙaruna. Ka ce me? To wallahi dai Allah madaukakin sarki a cikin alkur'ani ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, mana kada ku jefa kawunan ku zuwa cikin halaka. Dan haka in dai yaro shekara 12-13 in ka bashi abin hawa zai iya fadawa cikin halaka. Wannan yasa gaskiya hakan bai dace ba, kuma zai iya zamantowa hanyar da mutum zai samu zunubi. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى لك الحمد على ما اعطيت ولك الشكر على ما قضيت ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار يا الله كسنيا wannan karatu na mu albarka. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya masa ambato mai kyau, ka sanya mutane da yawa su amfana da shi. Duk waɗanda suka taimaka da ƙarfinsu ko da kuɗinsu wajen tabbato wannan karatu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allahumma inna na'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi afwika min uqubatik wa bika min la nuhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsik. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilayk